Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Fatan kowa da kowa yana lafiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, waɗannan su ne kaɗan daga cikin fina-finanmu na gobe Laraba idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu lafiya. Insha Allah su ne kamar haka fina-finan akwai gwamnati, sa'annan ga sanan dai fina-finai ne na musamman. Akwai gwamnati, akwai gwabza, akwai shakku da dai shauransu insha Allah. Ga masu buƙatar shiga group ɗinmu na VIP to za ku iya ku yi mana magana kamar da yadda aka saba akan lambar wayoyinmu da suke kan screen ɗin fastocin da suke ficewa insha Allah. Da zaran kun ɗauki lambar wayar mu kuka yi mana magana to mu kuma za mu sanar da ku yanayin tsarin mu na shiga group. Sa'annan idan wannan ne zuwan ka na farko kan YouTube channel ɗin mai albarka wato kan MSA Creation for the Lord, to kai mana subscribe sa'annan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda zamu ke sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shirye. Mun gode da ziyartar shafin mu.